kina da masoya da yawa. Akwai wani da naga yana ta ka baki yana a ce a sun yanzu kai ba za ka kama ni ka daure ni ba da tsufana ai shi wannan sai dai in bashi ko Allah ki ganin girma ai ba nan take ba ka kawo min wancan zancen gwara min aure wanda zai lallaba ni wanda zai ce baby amma wanda hankali ce yayi fishi ga wani kin sami experience da rayuwa wallahi dawa kin girma wallahi na girma kin gama sanin rankin. I need to ask Gabon wannan abun. Yes. Like ba dai kiba ba kiban ba, like me ake kiran shi ne mene body shaming na online din nan. It's kind of how you coping with it? Nothing. Like you find it is okay. But is it okay? Nothing is. I know it's not okay, but baya damin ki? Not really. No, they dame ki sometimes. The only thing that bari ka ji. Tunda in kin yi kiba ma za yi magana in baki. Ni yayi body shaming ne yana da kiba. Akwai wani da ya taba rubutawa a Twitter. Ya ce dan Allah ya dora hoto na ya ce did you realize cewa Hadiza ta yi losing shape ɗinta? Why are you looking at my shape kana musulmi an ce lower your gaze? Realizing because ina ta ganin comment a ce ina kaza ya zube kaza ya ƙare ina. So I just felt I'm feeling now more kaman na killace kaina because ba abin da zaka gani ballanta naka yi magana. Ba abin da zaka gani ballanta naka ce a'a ko tana baka sha'awa ko ta daina baka sha'awa. Because a da din ma ba wai ina so. Wannan producer ne ya tura tambayar nan.